بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادت فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا. فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين كفروا بهم وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. يا إساء تعمد الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yau 19 ga watan Shawwal Hijrar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 443 wanda ya daidai da 20 ga watan Mai miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Allah tabaraka wa ta'ala cikin rahamarsa da jin ƙayansa bayan tsawon lokacin da anka samu na hutu domin azumi da sallah. Gashi kuma yau Allah tabaraka wa ta'ala ya maishe mu don ci gaba da karatu kamar yadda anka saba. Muna godiya ga Allah. Tun lokacin da na bayar da hutu ina jin ranar Lahadi ko kafin a yi azumi, tun lokacin nan ba mu dawo karatu ba sai yau. Ba wani karatu, rana wace ya kamata a ce an buɗe karatu kamar yadda an kai sanarwa. Amma saboda mutuwar makwabcinmu, mun rasa makwabcinmu guda, Allah ya gafarta mishi, to sai an ka ɗage karatun, an ka ce sai gobe Asabar. Asabar kuma mun ka tashi da ya mutsi. Akan haka in ga tilasta mu gwamnati ya rufe garin, an kasa curfew ta 24 hours, ba shiga ba fita. To kaga ga doka yana maganar wa'azi. To akan haka ga dai an ka dage, don haka dai Allah bai kaddaro mu da buɗe wa'azi ba bayan sallah sai yau. Ba wani wa'azi da ni karami ko babba. Dama kuma kun san ni ba ni fira da yan jarida ko? To abinda addaban mamaki, ga jaridu nan sun yawaita sun cika ƙasa, musamman online newspapers sun cika ƙasa. Bello ya bu ya ce kaza, Bello ya bu ya yi kaza, Bello ya bu ya ce kaza, Bello ya bu ya yi kaza. Tambayar mu anan shine wai wani Bello ya bu? In dai ni ne, dukkan ku shaida ne cewa tun lokacin da ni bayar da hutu kafin azumi ba mu dawo karatu, ban saki wani karatu ba. Sannan sanin ku ne cewa ba ni firi da yan jarida. Sannan kuma sanin ku ne irin yadda wasu malamai ke yi, malami ya shiga cikin labararinsa ya yi ɗan bidiyo ko audio minti 5, minti 10, minti 15, ko ya shiga cikin mota ya yi. Ni ba ni wannan, duk abin da ka jiya wurin wa'azi nake yinsa. In ban yi wa'azi ba to ba ni magana. To tun da dai tun kafin azumi Bello ya bayar da yana magana, ban sake magana ba sai yau. To waɗannan jaridu da sun ka rubuta Bello ya bu ya ce kaza, Bello ya bu ya yi kaza, ina sun ka samu? Kaga ya nuna ƙarya suke yi ko? Ƙarya suke yi. To da su za mu fara. Muna yin nasiha. To ku saurara, muna yin nasiha ga 'yan jarida cewa su ji tsoron Allah. 'Yan jaridar na ƙwarai ne ko jabu? Don ka san yanzu 'yan jarida akwai official, akwai non-official, akwai na jabu. Da 'yan jarida da 'yan social media, ku ji tsoron Allah, kun rikita duniya. Mutum bai yi magana ba ku ce ya ce, mutum bai yi ba ku ce ya yi. To yaya za ku yi da haƙuƙuƙan mutanen da kun kawa ƙarya gobe ƙiyama? Ko kuna ganin nan in kun rubuta ba a yi muku komi ba, gobe ƙe shikenan ta kun sha? Wallahi al'azim ba ku sha ba, akwai hisabi ba gobe ƙiyama. Don haka na yi mamaki. Ni dai na san ina zaune, kuma na ba da hutu, kuma ban sake cewa komi ba, musamman ga matsalar da ta faru shekaran jiya. Yarinyar nan da ta surfa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shar, ai ban ce komi ba ko na ce? To amma ba abinda jaridu ga su nan. Akwai wata daily ko daily news ko wace ce? Daily news. Akwai wata hasara reporters. Hasara, eh,
dama ita hasara reporters ai sananne ya ce bata ba mu mamaki ba. Dama an assasa hasara reporters ne domin fada da musulunci da kuma arewa. Ƙarya ban san iyaka wanda hasara reporters ta yi mini ba. Don hakan ga ko ga wannan matsala ma hasara reporters ta rubuta Bello ya ba ya ce kaza Bello. Hakan ga tunda dai ba su samu wani abu na gaskiya ba. Sai an ka zo ana ɗauko tsofaffin kasusuwa sai su yanke iya gwargwadon abin da yake musu daɗi sai a tura ana nuna ma waɗanda ba su da tunani waɗanda an na nesa cewa mala'ika Jibril ya tafi da shi ko ya ce an ka nuna mai abubuwa da yawa in ya yi tambaya mene waɗannan su wane ne sai a ce mu tafi mu tafi sai da an ka kai shi inda ake son kai shi an ka faɗa mai abin da ake son gaya mai sannan mala'ika Jibril ya zo yana mai bayani kun tuna hadisin daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani cikin kamar yadda yake cikin hadisin ya ce na ga wasu mutane an sa su cikin wani teku na jini suna iyo cikin teku na jini inda duk sun kai iyo sun kai iyo sai su zo bakin gabar tekun sai a jefa musu duci cikin baki sai su haɗe sai su sake komawa inda duk sun kai iyo har zuwa ga kunni ana tsaga in an ka tsage nan sai a juya in an ka tsage gefen dama sai a juya da kusa fa ba da reza ba ba da aska ba da kusa kamar yadda hadisin ya nuna in an ka tsage gefen dama sai a komo gefen hagu a tsako yan jarida masu ta ƙarya ya ku yan social media masu yin ƙarya ta da gangan ku zo ku rubuta abu alhali ba tare da kun yi bincike ba kun yadda da wannan azabar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bada labar cikin wannan hadisin kun yadda da ta faru gare ku gobe kiyama cire amma wayan sun kai share ai ba a cire nasu ba su ko sai su ci gaba da turawa haka dai ya game ko ina kuma yana nan ilal abadi ina fatar kun fahimta to ku ji tsoron Allah ƙarya ba ta da kyau sannan labari tunda ƙarya ta yi yawa ku kuma tunda yanzu ƙarya ta yawa to ku ji tsoron Allah ba da jin labari kuke zuwa kawai kuna watsawa ga soshe ku yi sharing ku kama watsawa kuma ba hakan ga ba da ganin an rubuta labari ga social media sai ku zo ku rinka commenting ba duk yana da hadari ka zo kai an ce bel kara 13 kenan rabona da in yi azumi da rabona da in yi tafsiri ko in yi wata muhada duk wani program in ka cire azumin nan to bani shekara 13 kenan rabena da yi tun 2009 da ni tafsiri ban sai 2022 kaga shekara 13 kenan Allah ya sallama ya ce da yawa mai azumin da bayan ya ga dama ya ci gaba da cin abincin sa azumin sa baya da lada don haka kun ji ya ku jama'a ƙarya haramun ce amma cikin azumi tafi muni to an yi ta yi mana ƙarairayi cikin azumi kuma ba ni ɗaya ba mutane da yawa yanzu ce dai yayi maganganu da su yayi maganganu da su ku amma matsayinsa na shugaba kuma kaga dole dai yardai mai magana masu sanya ya musu da sauransu haka dai an kai da dare gari ya waye ranar juma'a rana wata yau kenan sai ya kira jami'an tsaro da malaman addinin musulunci jiya ba yayi mitin da malaman kiristoci ba ƴan uwanta su ma malaman addini suna da haƙƙi kuma dama ɗabi'ar gwamna kenan na Sakkwato duk abin da ya taso yana kiran malamai za mu yi mishi adalci domin mu zalunci wani mai za mu samu abin da za mu samu don haka rana wata yau ranar juma'a kuma wallahi Allah shi ne shaida ni shi gwamnan da kai ne ya bugo mini waya ya ce akwai taron da za a yi na malaman addini dangane da abin da ya faru jiya gaba ɗaya ba mu yi bacci ba don haka muna son ku zo don Allah sai mu tattauna a ga me mafita ni ce zan zo an sa taro 11 ko da 11 ta yi muna gidan gwamnati ko ni zuma an fara to duk malamai sai daga baya sarkin malamai ya turo min text ana gayyatar mu wurin taro gidan gwamnati mun ka tafi malamai da limamai na jihar Sakkwato musamman na cikin garin Sakkwato sun taru
don insha Allah tsakanin malami da limami yafi mutum 50 wadanda sun kazo. Ga gwamna, mataimakin gwamna ya zo daga baya, ga speaker, ga commissioner of police, ga director SS, ga shugaban civil defense, ga sauran jami'an gwamnati, sannan ga su malamai. An ka bude taro da addu'a. Wannan ban so in kawo ba, amma ina so in kawo muku abubuwan da mutane da yawa ba su sani ba, musamman masu rubuce-rubuce ga social media. Bai kamata baka san abu ba kuma ka zo ka rubuta ka tura ma duniya. To ni ba labari anka bani ba, tare da ni anka yi. Kuma kun san in ana almundahane da kowa, ba ku tunanin ai almundahane da bello ya bo. Na wuce almundahane yau. Da tsufana da gemu da furfura na wuce in yi almundahana. To bayan buɗe taro da addu'a, gwamna yayi jawabi. Bayan ya ƙara jawabi, sai ya ce director SSS yayi bayema malamai bayani dangane da binciken da sun kayo. Director ya tashi ya ce an bugo mai, ya tura mutane ne, ga abin da ya faru, duk abin da ya faru gaban mutane ne, gashi. To bayan ya ƙare, sai gwamna ya ce to yanzu fili na malaman addini ne, sai su faɗi in suna da shawara ko wata magana, duk da abin da a magana su fili nasu. Malami wannan ya tashi ya kawo shawara, wannan ya tashi an ka kawo gare ni, ina cikin waɗanda na yi magana. To dama tun jiya ran Alhamis, ina nufin Alhamis ta wancan sati da abin ya faru, da an kashe yarinyar, sai wasu ka samu wani tsohon kasadina da ni wata goma da na wuce. Kun tuno wani bawan Allah da ya yi rubutu ga Facebook ya zage manzon Allah? An ka ce mahaukaci ne, nace mu ma mahaukata ne. Nan ne kun tuno ko? To nayi wannan magana ne game da wancan, ba game da wannan ba. Nayi wannan magana ne wannan majalisin 9 ga watan July 2021. Wannan abu da ya faru ga wannan yariya, shi ko ya faru shekaran jiya ranar Alhamis 12 ga watan May 2022. Don ku kidan ya mini, da bakin July 2021 zuwa May 2022 wata nawa kenan? Wata goma. July, August, September, October, November, December, January, February, March, April, May. 9 ga watan July, 12 ga watan May. Kaga wata goma ma da kwanuka. Eh? Da bakin lokacin da ni yi maganganun wa an ka kashe zuwa shekaran jiyan nan, ba wanda an ha kashe. Amma wasu masu mugunyar manufa, ana kashe yarinyan nan, sai sun ka ɗauko kasar ɗin, sun ka yanki iya inda suke so, sai an ka tura, an ka kuwaita tura, an ka yi ta watsa, an ka yi ta watsawa, don a nuna me bello ya bai ce a kashe ta. Duk ba ku san hikimar da a ciki ba, ba kun ji kasar ɗin ba? Ko lokacin da ni yi kasar ɗin bai watsu ba kamar shekaran jiya, kamar hauka. To wasu ne masu mugunyan manufa, sun ka watsa shi. Me ake so a nuna? An yi kisan kai, wabba da umarnin a kashe bello ya bu. Sun ka tafi ma, sai sun ka ba da Hausa ne ba, sai sun ka fassara kasar ɗin da Turanci. Kun ga fassara ce da Turanci? To amma abinda ya ban mamaki, cikin kasar ɗin nake cewa ko bello ya bai zagi manzo Allah a kashe shi, saboda suna munafukai, sai sun ka yanke wannan wurin, ba a tura da shi ba. Don ku san manufarsu ba ta ƙware ba ce. Ku kuma da yake yara kuke masu ƙuriciya, ba ku gano kissa. In an ka shirya muku gaddar zare, sai ku faɗa. Sai sun ka kunkuta, kun kai ta ɗauko abu, kusan maƙiya ne sun ka tura shi. Abinda ake so a nuna, kissan da an ka yi yau, bello ya bai sa a yi shi. Don hakan ga da an ka tura, ni ma an turo mini tun ranar Alhamis ɗin. Sai ga gwamna ya kire mu mitin ranar Juma'a. To daga cikin waɗannan halarci mitin ɗin, sun yi magana wanda ni ga fahimta ta, suna rifarin da wannan kasar nawa kai kai ce, ba a fito ga fili ba, amma an yi magana, domin akwai waɗanda na ce ban iya faɗa muku, ko cikin malamai ko cikin jami'an tsaro. Wasu dai cikin mitin ɗin sun yi magana cewa malamai su sani, ana sauraren su, don haka su rinka magana mai sauƙi. To sai da jika ma an daka min ma shiga kan da haka, sai ni ɗaga hannu. Gwamna ya ce ga bello ya bacin na son magana, an ka bani dama, sai ni miƙe.
nemike duk abin da a cikin kasar din nan billahi alazim sai da nin maimaita shi gaba gare su kuma ni ƙara ma da wasu waɗanda ban hadi ba cikin kasar din nace mu matsayin mu kenan kuma muna bisa gare ta kuma akanta muke son mu hadu da Allah cewa duk wanda ya kashe wanda duk ya zagi manzon Allah a kashe shi wannan ita ce matsayar mu kuma har gobe kuma har mu mutu haka muke son mu hadu da Allah duk wanda ya zagi manzon Allah indai muna da shaida ta tabbata mu a kashe shi kuma ni ga fahimta ta ba sai an kai mu hukuma ba ba sai an kai mu hukuma ba a kashe shi nin maimaita don san ba wai gudun cewa a ce mun fadi haka nan ba nin saki maimaitawa gaban su jami'an tsaro gaban kowa an ka dai maganganu bayan an kare mun ka ba da shawara malamai gaba ɗaya sun ka ba da shawara cewa to suna ba da shawara tunda dai duk abubuwan da na faru ya rayar ne sai tsokana dama shi al'ada tsokana provocation babu inda ake provoking ba tare da an samu violence ba don haka tunda ita ta yi tsokana to dama ita tsokana fitina kuma ita fitina ta ci nace mun gode ma Allah da yake abin bai ma watsu ba gare ta ita ta yadda fitina kuma ita fitina ta ci don haka muna kira gaba ɗaya ra'ayin malaman da na halarci taron rana wace tare da gwamna maganar mu ta zanguda muna kira ga mai girma gwamna waɗannan yara a sake su ba su da laifi yana cikin magana ta nace mu a wurin mu ba su da laifi ko gudaje azzara kuma muna ta gwamnati ta sani Allah ya shaida muna tare da yaran nan 100 bisa 100 don mun faɗi sauran maganganu ba sai na kawo muku sunan ba da gwamna da duk wanda a wurin nan jami'an tsaro ba wanda ya musanta akan haka mun ka tashi mun ba da shawara a sake su gwamnati ta ce taw gwamnati ba gwamna bai ce a'a ba wani nan bai ce a'a ba ba muna dauka an kai karshe ba to shikenan kawai cikin dare sai na gani ga social media gayyata cewa gobe za a fito ayi gayyata saboda ayi zanga zanga saboda yaran da an kabin nan mutane da yawa sun dauka malamai masu addini na shirye wannan zanga zanga wallahi alazim malamai ba su da hannu ga zanga zanga da an kai ranar asabar kun san da haka nan amma abinda an ka dauka malamai da shirye ta ba aikin malamai bane aikin yan siyasa ne yan siyasa ne shirye zanga zangat kuma inda za ku gano haka nan wurin farkon da an ka fara zo shine gidan sarkin musulmi da an ka zo an ka yi zage zage an ka yi jefe jefe daga cikin dumumuwan da suka yi sai sun ka ce sabon gwamna sabon sarki to fada a wa manzon Allah ai fada saboda manzon Allah mai kawo magana sabon gwamna sabon sarki sannan sabon gwamna sabon sarki slogan ne na wane ne na yan siyasa don haka yan siyasa na shirya to sai yaudara ta shigo ina yaudara take kuma yan siyasa da na shirya matsorata ne su ba irin belle ya bu ba ga ne abin na wadi wata goma da an ka dauko na zo na maimaita shi kuma gaban kowa in mutuwa ne an dade ba a kashe ne ba maimakon su fito a ga fuskokin su da shirya wannan zanga zanga kuma sai an ka dauko an ka azama mai kan dauka sai an ka ce da can su yo gidan belle ya bu don haka da gidan sarkin musulmi bayan sun gama zage zage sai an kai wannan gidana Allahu akbar sai manzon Allah sai mallan nace a ce sai mallan ni dan siyasa ne kaga sun dauka ni JJC ne bani da wayo inda bani da wayo ban gogu ga al'amuran duniya ban iya kissa ba sai in fito in yi addressing din su dama da bidiyon su sun ka zo an ta gidan sarki musulmi an yi jehe-jehe an yi zage-zage an zo gidan bello ya ba an yi solidarity wasa su bello ya ba ya sa su sai na gwada musu ai wanda suke yan lisu ni ma dan lisu ne don haka sai na kifitowa ni tura yaro nace te ka wada musu na tafi yabo kariya irin na ita halatta ko don ka kare kanka sun hakwasa sun ka tafi to abinda an ka so in fito in ni fito in addressing din su kaga ina da alaka da su ne ga wanda ya sa su kenan yaudara ta shiga ko ba ta shiga ba to madalla bayan wannan bayan mun gama ku tambayi duk malami nace muku malamin da na halarci zaman nan da an kai rana tare da tarugum sun fi 50 ku tambayi duk malamin da ya halarci zaman nan wallahi ba wanda ya fito da ciyon ran gwamna
kowani da cikin jami'an tsaro kowani da cikin jami'an gwamnati lafiya mun kai ba ba shawara guda da malamai sun hakawo gwamnati bai yadda da ita ba haka mun ka taso to don Allah bayan malamai gaba ɗaya murya su ta zango da an ba da shawarar cewa a saki yara an ci za a sake su me bukatar kuma zanga zanga gobe kaga ba mu bukata shi yasa mu ba mu da hannu ga zanga zanga ba mu san da ita ba ina fatar kun fahimta to kuma sai an kai sauri an ka jirkice abin waye shirye zanga zanga Bello Yabo sai ga kiraye kiraye daga Abuja wai yanzu in yi kira ga mutane don Allah abada zanga zanga nace in kira ga mutane ni sa su kaga wani sharri kuma kaga abinda inda nayi kira cewa a bar zanga zanga to kenan kai ka sa su kai dai an mallami sako don mi kai dai za ka kira mun ci adiba ni nisa su ko mu ba mu san da zanga zangan ba ba aikin malamai ba aikin yan siyasa ne harkar siyasa ce ni ba dan siyasa bane ni ketare wannan kun ji wannan to abin da yabban mamaki bayan mun gama taro da gwamnati sai ga wani wanda ba ma dan sakkwato ba wani dan uwa ne muna tare da shi Allah ya saka mishi da alkhairi ya shiryar da shi ya bashi iko ya rinka tsayaye bincike dan uwa ne mutumin Bauchi sai gashi yayi rubutu ya watsa ga social media ya kamata a yi ma gwamnan Sokoto Aminu waziri retire daga siyasa sai ya kawo maganganu waɗanda wallahi mu da mun ka halarci zaman tare da gwamnati wallahi mu ba mu san da waɗannan maganganu ba sani ma make na samu waɗannan maganganun kaga ba daidai bane shi dai ba ma Sokoto yake ba Bauchi yake kaddara wani ya fada mai shin in wani ya fada ma mi Allah ya ce in wani ya fada ma labari yace ka bincika Allah tabaraka fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin tabaraka wa ta'ala yayi kira yace yace ya ayyuhal ladhina amanu ya ku wa'anda sun kai imani in ja'akum fasiqun binaba'in in wani fasiki yazo muku da labari mai tayar da hankali wanda ba na kwarai ba fatabayyanu ku je ku bincika me hikimar binciken an tusibu qauman bijahalatin domin kar ku samu wasu mutane akan rashin sani fatusbihu alama fa'altum nar sai ku zama masu nadama akan abin da kun ka aikata yanzu mu da mun ka halarci taron abubuwan da ya rubuta game da gwamnati duk mu sheda ne wallahi gwamnati bai yaso ba to yanzu in yaji wannan magana ta kuma na san za ta kai mai yaya zai yi da rubutun da yake kuma ya tura ma duniya kuma baka sai iyakar zagin da an kawo gwamnati Sokoto akan wannan rubutu na shi ba yaya zai yi da haƙin gwamnati ya ji an ce Bello Yabo kuma sai ya yabi Bello Yabo ya ce amma sojan musulunci barin sarkin yakin musulunci kaza na musulunci Bello Yabo ya ce kaza ya ce kamar tare da shi an kai alal labari ne shin tun da an faɗa min Bello Yabo na ce kuma shi mutumin Bello Yabo ne bai bugo mini in ƙara tabbata mai don ya ƙara confirming sai ya je ya rubutu ya lalata gwamna kuma alhali gwamna alhamdulillah mu dai abinda ya bayyana gare mu gwamna ya iya kokari ne Allah ya saka mishi da alkhairi la uzaki Allah ahada amma gwamnati yayi kokari ba daidai bane mu tai mu yi meeting an kira mu matsayin elders mu zo mu yi meeting in zone in kama hudin wani ya ce kaza wani ya ce kaza gwamnati ya ce kaza wani ya ce ba daidai bane it's too childish amma dai in ga adalci tunda har kun samu labarin gwamnati ya yi meeting da malamman ku kafin ku dauki duk wani mataki kamata ku tuntuɓi malamman me an kayo abinda ka faɗo a faɗa muku wanda bai faɗo kuma ku yi hankuri amma a ce a kama rubuce rubuce ana zagin wanda baya da haƙi Allah ya sani ya iya kokarin sa to kaga zalunci ya shiga don haka waɗanda ne yin rubuce rubuce suna zagin gwamnati su ko ya za su yi da haƙin gwamnati ya za su yi mu mun san irin kokarin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi dangane da wannan matsala mun sani ba sai mun fito ba daidai bane mu fito abinda ya faru kenan ko da yake ba mu kai gare shi ba amma dai ku jita ga baki na tsakanin da Allah gwamnatin jihar Sokoto ta yi iya kokarin ta mu iya kanmu da su addu'a Allah ya saka musu da alkhairi sauran abubuwan da na shigo siyasa ce bai kamata matsalar manzon Allah a siyasantar da ita ba yan siyasa ku ji tsoron Allah ba a hana muku siyasa ba siyasa is legal
ku je ku yi siyasar ku amma in an kace manzon Allah bai kamata ku sa manzon Allah gaba ku biyo baya ne da siyasa manzon Allah ba dan siyasa bane don haka wannan abinda kun kai babban laifi ne tunda safi ranar asabar din nan ta shekarun jiya wanda ya bugo mini waya yace gawar ta mallan nace ga mu za mu tafi CIDO nace wurin me wurin neman belin yaran da ake tsare da su nace a a wannan ai an mun gama wannan baka ji labarin je mu yi mitin da gwamnati bai ce yace to mun kai karshen wannan don haka ba bukatar sai kun zo Allah ya sani haka mun kai da wani amma kuma sai an kace mun ga su can ba ma CIDO bin sun tai kaza sun yi jehije sun zo kaza an balle shaguna an kone yanzu akan manzo don Allah ku bata manzo Allah suna ba da sunan manzo Allah a zo a fai shago a yi sata a yi kone da sunan manzo Allah. It's very painful. To say the least is unfortunate. Manzon Allah fa kun kasa gaba kun ce kun kai sata. Kenan me ya koya muku sata? Ha wannan bata yi ba. Amma ku dauki tutocin ku na siyasa ku yan siyasa ku ta duk abin da kun kai an san yan siyasa. Amma dai ku sa ku tayi ku yi amfani da sunan manzon Allah. Sai manzon Allah sai manzon Allah a balle shago a yi sata, a wace dukiyar mutane, a kone, a bugi motocin mutane. Wallahi alazim wannan babu shi babu manzon Allah. Sannan ina tabbata muku wallahi babu hannun mallami ko guda ga wannan shedan da an kai. Abinda an kai siyasa ce kawai. Muna roƙon Allah shi yafe mana da mu da su. To kun ji na biyu ko? Shi ma ya samu nashi kaso kamar yadda Bello ya bi ya samu nashi kaso na zagi tun cikin azumi har ga wannan matsalar to shi ma gwamnan Sokoto ya samu nashi kaso. Wanda ya san yayin rubuci ya ta ya roƙe shi gafara. Da mahalli ne na a faɗi rawar da su gwamnatin jihar Sokoto ta taka. Wallahi da kun kwana ku ne mai addu'a. Amma ba mahalli bane. Sun yi abin su don Allah mun bashe nan sun yi don Allah shi Allah da sun kai don su ya sani kuma mu ma mun sani mu mun san rawar da gwamnati ta taka sannan duk mai hankali da kuna da hankali ai abin da sun kai bayyane yake amma ga mai hankali amma yan siyasa sun zo sun yi hijacking din abubuwa sun lalata abubuwa da sauran amma abin da gwamnatin jiha Sokoto ai bayyane yake Allah ya saka musu da alkhairi sai na biyu irin wannan ya faru shi ma ga wazirin Adamawa Atiku Abubakar ba dan siyasa bane yana da masu rubutu akwai wani shafi da anka buɗa da sunansa amma ba shi an rike da shi ba abin na faruwa to dama wanda an rike da shafin Kirista ne kaga abin yayi mai ciwo an kashe mishi irawa tunda ta zage makiyansu su a wurin su kristoci ba laifi bane tunda annabi bai da wata kima a wurin su gare mu yake laifi mu mabiyan manzon Allah sai yayi sauri yayi rubutu cewa Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adama dan takarar shugaban kasa karkashin PDP yayi Allah wadarai da wannan kisan wannan shege yarinya da an kai Sokoto ni nace shege yarinya ai ko yace ya Allah wadarai nan take mutane ba tare da tsayawa a bincika ba sai anka kama zagi ne ana la'anta tai ka rasa ƙuri'ar mu ka rasa kaza ka rasa kaza tana fitowa sai yayi sauri ba shi ya rubuta ba wani mai magana da yawu ne yake dashi yace wai saka kafin ya rubuta ya kamace tuntube to sun riga sun saba rubutun ba sai an tuntuba ba sai an ka samu nan matsala to sai Alhaji Atiku Abubakar yayi sauri ya dauko da nashi shafi wanda shike rubutu gare shi ya rubuta cewa yayi rantsuwa da Allah yace wallahi ba shi yayi wannan rubutu ba sannan ba ra'ayinsa bane sannan bai umurci wannan tabbas mai magana ne da yawunsa yana cikin sakatarorin da ke rubutu yace amma wallahi ba shi yasa shi ba sannan yayi umurni a cire rubutun yayi umurni ma a soke shafin gaba dai a cire shafin gaba dai daga social media sannan shi wannan mai rubutun ya kore shi akwai abin da zai wanda ya wuce wannan to kaga in dai adalci za mu yi as far as we are concerned in siyasa bata shigo ba nan ma as far as we are concerned Atiku Abubakar ya wanke kansa mutun ne wanda yayi rubutu a madadin sa yazo yace wallahi wannan ba ra'ayi na bane ba da miyon baki na yayye ba bani da hannu kuma nayi Allah wadarai da abin da ya rubuta kuma ma na kore yanzu na kore shi a ina ganin case closed an gama wannan sai dai a haire gaba ko to zo ka karanta social media kaga irin bacin da an kai ma Atiku Abubakar da Allah tsi ne da to an yi kaza ka rasa ƙuri'ar mu ka rasa kaza me yasa ba ku tsaya ku yi bincike ku bayan Allah
yanzu ta bayyana ba shi ya rubuta ba kun ba a rubuta da miyan bakin sa ba to ya za ku yi da zagi da tsino wanda kun kai mai yana da haƙƙi akan ku ko ba ya da yana da ku ke siyasa Allah miro ne da siyasa to don haka ko akan mi ka zalunci mutun Allah zai hidda mai haƙƙi ne to kaga wannan yana daga cikin tabargazar da an kai ina fatar kun fahimta koda an rubuta yazo daga baya yace baya da hannu ba shi yay baya da hannu kuma ya ji ciyon wannan rubu kuma ya ko ina ganin shikenan magana ta ƙare da kaga Alhaji Atiku Abubakar yana cikin waɗanda su ma na samu nasu kaso to baya ne sai Babacir Lawal Babacir ni na san Babacir Lawal personally na san shi don haka ana turo mini ni cewa wannan ba Babacir ba ba murya Babacir bane Babacir ai ba karamin mutum bane Najeriya ya rika SGF sakataren gwamnatin tarayya sama da shekara biyu yana sakataren don haka mun san murya tai sannan mun san wane ne Babacir in ka san mutum zaka san ko baka jiya ka san abin da yake yi da abin da ba ya yi Babacir shi lalura tai tun dame shi ba lalura wani ba sai an ka samu wanda baka tafi mutumin kafancan yanzu an gano ko wane ne kuma an kama shi mutumin kafancan wani ma'aikacin asibitin sa Patrick Yakowa specialist hospital kafancan shi yayi wannan murya sai ya nuna Babacir Lawal ne da daya tura da malamai masu raddi da masu hudubobi da masu wa'azi da yan social media da MPDP tunda shi APC yake yi da yan mene zo ka ga tsino wanda an kai to yanzu Babacir Lawal an yi hira da shi yace wallahi ba shi bane kuma ni banda bukata yace ba wallahi ni ina saurara ni ce wannan ba murya Babacir Lawal bace na san shi na san muryar sa to yanzu waɗanda na zage shi da waɗannan yayi mai alatsi ne da waɗannan faɗi mai agun maganganu game ya za su yi da haƙin sa yana da haƙƙi matsayin sa Babacir Lawal duk da yake Kirista ne yana da haƙƙi ko baya da haƙƙi yana da haƙƙi to ya za a yi da haƙin sa to kaga waɗannan abubuwan guda hudu suna da yawa amma bari mu tsaya ga koda hudu din nan na Bello Yabo na gwamnan Sokoto Aminu Waziri na Alhaji Atiku Abubakar da Babacir Lawal ko waɗannan ɗaya mun ka tsaya ya isa ya nuna muku illar social media don haka da yau in ka ga abu ga social media kana saurin sharing kana saurin yin commenting ko sai ka tsaya bincike ko ya annaya wallahi in ba ku da yawan mutane social media za ta kai su wuta da yawan mutane sai sun shiga wuta akan social media domin ni iri na misali ni mai wa'azi ne in ni ce na yafe da zagin da an kai min da tsino da an kai da ƙarerayen da da jafa'in da an kai mini matsayina na mai wa'azi ya kamata duk in yi overlooking shin su saura in ba su yafe ba ya za a yi duk kowa anda zuciya irin ta Bello Yabo to wanda duk bai yafe ba haƙƙi ne nan don haka ya ku jama'a ku yi annaya تبارك وتعالى ينشأ شكيا القرآن ولا تقف ما ليس لك به علم لا تقف ما ليس لك به علم نعم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا تبارك وتعالى شكيا القرآن ينشأ ولا تقف ما معنى ولا تقف ولا تتبع دقق أفاء نكئيا nan bayan kan mutun kiya wanda abbi da kai yana biyar kiyar ka ne to shine tabaraka wataala yake cewa wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun kakkabi duk abin da baka da masaniya game da shi kawai don kaga an yi rubutu to rubutun nan Allah ya shi ko annabi Allah ya shi su dai ba su ƙarya amma in bancin su wane ne baya iya kuskure ga rubutu nai to sai Allah ya ce kakkabi duk abin da baka da masaniya game da shi don me yace inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaiika kana anu mas'ula domin da ji da gani da zuciya duk waɗannan sun kasance abin tambaya game da surar kiyama sai an tambaye ka duk abin da ka saurara da kunnuwanka sai an tambaye ka duk abin da ka gani da idanunka sai an tambaye duk abin da ka faɗi da bakinka duk abin da zukatanka duk sai an tambaye mu gobe kiyama to yanzu da ganin abu ɗaya ga social media ka zo ka yi commenting kuma ka aibanta mutum ka zagi mutum ka la'ance shi ka yi mai jafa'i wacce amsa zaka ba Allah gobe kiyama kun bayan Allah ya saba doka cewa ka fara bincikawa ka ki bincikawa wannan da yayi rubutun ga social media Allah ne ko annabin Allah ne da baya ƙarya
don haka a hirdinku ya ku musulmi daga social media yanzu kun daji tabar gada guda hudu ko nan mun ba su dai bane ko wadanga hudu mun ka tsaya sun isa to Allah ya shiryar da mu to yanzu mu dawo gida abinda ya faru ya faru mun yi azumi mun yi sallah mun yi ibadodi mun yi addu'o'i bari mu fara kada bakin cikin abinda ya faru ya dauke mu daga roƙon Allah Allah muna tawassuli da sunayenka kyawawa da siffofinka madaukaka Allah ibadodin da mun kai cikin watan Ramadana da waɗanda za mu yi bayan Ramadana Allah ka karba muna bayan ka da kai alƙawarin yantawa cikin watan Ramadana Allah ka sa mun shigo ciki da mu da iyayenmu da ƴan uwanmu da matanmu da ƴaƴanmu da sauran masoya duka Allah ka yanta mu daga wuta addu'o'in da mun kai cikin watan Ramadana Allah ka karba muna waɗanda anna alkhairi waɗanda ba na alkhairi ba Allah ka musu yansu koma na alkhairi bayan ka masu yawa sun yi wabasa waɗanda yana da kyau mu sa musu albarka cikin watan Ramadana kan takarda su ne malamai malamai sun zari damtse sun yi tafsirai wasu sun yi muhadarori game da watan Ramadana da sauran matsaloli wasu sun bada tarawihi wa an yi tahajjud da sauran dai ibadodi da addu'o'i malaman mu Allah ka saka musu da alkhairi ga kokarin da sun kai hakan ga hukuma ita ma gwamnatin jihar Sokoto ta yi rawar gani kun ga Ramadan fidin din nan wallahi ba karamin taimako yake yi ba kwano biyar na gero kwano biyar na shinkafa kwana goma bayan kwana goma a koma ba da wasu bayan kwana goma a koma ba abinda yasa nake za musu albarka saboda munan muna da santa wannan masallaci yana da santa yana da santa kuma duk sheda huke ko tunda ana raba muku ko ba a raba muku to Allah ya saka ma gwamnatin jihar Sokoto da alkhairi hakan ga bayan gwamnati dunkulalliya ma'aikatar addini ta jihar Sokoto da ma'aikatar mata da ma'aikatar matasa su ma sun yi gurgudun kokarin su mai kallon talabijin yana ganin irin kokarin da suke yi cikin watan Ramadana taimakawa hakan ga hukumar zakka da waqafi su ma sun taimaka ma matalauta marayu da sauran marasa galihu duka sun raba dubbunne na buhuhuwan abinci da sutura an raba ma marasa galiyu an raba ma marayu duka Allah ya saka musu da alkhairi kaga duk dai da abinda ma'aikatar addini ta yi da ma'aikatar mata da yara ƙanana da ma'aikatar matasa da jin daɗin jama'a da zakka da waqafi duk dai ƙarƙashin gwamnatin jihar Sokoto an kai shi don haka Allah ya saka musu da alkhairi bayan wannan yan kasuwa akwai waɗanda sun ka taka rawar gani sun yi sauki ga kayayyakinsu sun karɓi kiraye-kirayen da malamai sun ka yi duk ɗan kasuwar da ya yi sauki domin musulmi su ji sauƙin lalurorin azumi da sallah muna roƙonka Allah ka fi mu sanin ko su wane ne Allah ka sa musu albarka ga kasuwancinsu ka haɓaka dukiyarsu ka tsare musu ita ka ba su masu gadin su ga wannan aikin alkhairi hakan ga mutane da yawa sun taimaka ma an taimaka ma malamai an taimaka ma kungiyoyin addini an taimaka ma mabukata Allah duk waɗanda sun kai kafi mu sanin ko su wane ne Allah ka saka musu da alkhairi akwai ma waɗanda sun kai sun ka ce to bello mun san bakin surutu gare ka don Allah kaka ambaci sunayen mu nace ba zan ambata ba don haka Allah ya san su ya san abinda sun kai muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi haka dai mutane da yawa sun taimaka mata matanmu Allah ya saka musu da alkhairi lokacin da huke can wurin tafsiri da sauran ayyuka na addini su ko suna can ga azumi ga zafin rana suna can suna shirya muku abin bude baki don haka sun taka rawa ko su taka ba Allah wannan zafi da mata sun ka sha wurin tanadan ma masu azumi abin bude baki da abin sahur Allah ka sa iyakar zafin su kenan shi dai azzafin da ka tsare su daga zafin wutar jahannama ka ƙara shirin da muna da su ka saka musu da alkhairi duk wanda ya bada gudunmuwa akwai kamfanin bua yake ko bua madalla to kamfanin bua shi ma ya taka rawa sun ce bana sun samu ribar da ba su samu ba don haka sun yi abin da ba su saba yi ba shekara dot bana sun yi sun sai carpet sun raba ma masallatai sannan malamai kuma da abin sayan suga ni sheda nake don sun aiko nan
in kun gadi ba ko da an ka ce hutun sallah wannan ba ya ce carpet din masallacin mu ba ko yawa far satin farko na watan azumi ma'aikatar addini ta aiko mana waɗannan carpets din satin farko to can tsakiyar watan azumi sai ga sako daga buwa ga carpet da abin sayan su ga ni ce a mu ba mu da bukatar carpet saboda satin farko ma'aikatar addini ta aiko mana an ka ce ni ce ya za mu kai carpet mu aje ga almajirai na jin yunwa ku te ku sai da carpet nan ku aiko mana kuɗi an ka mai da carpet inda an ka amso an ka nawa suke kaza an ka bamu ni taho ne raba mu almajirai kaga an rage ko to muna wa kamfanin buwa addu'a Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya ƙara haɓaka musu kamfanin su ya tsare su kuma ya ba su iko su cigaba da ayyukan alkhairi madalla haka dai mutane da yawa sun yi there are too many too numerous to be mentioned individually Allah tabaraka wa ta'ala ya fi mu sanin su akwai garkuwan Sakkwato shi ma ya taimaka kwarai da gaskiya taimaka ya raba shinkafa da sauran abubuwa da uban marayu yanzu ba eh jarman Sakkwato ba uban marayu shi yanzu ba marayu kanana ɗaya ba har da marayu masu hurhura Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya tsare musu dukiyarsu ya shirye shi su ya shirye da musu da zuri'arsu Allah duk wanda ya bada gudunmawa ko wace iri ta kafi mu sani Allah ka saka musu da alkhairi madalla to yanzu an kare azumi da sallah ko to muna gama sallah kenan kuma sai ga musiba sai ga musiba babba cikin azumi wani ya turo mini wani cassette wata mata tana zagin fulani tana zagin mujaddidi dan fodiyo da sarkin musulmi Muhammadu Bello zagi fa na fitar arziki tana kira ga Hausawa cewa su tahi tsaye su yaki fulani jihadin da mujaddidi dan fodiyo ba jihadi bane cin zanne kawai fulani sun kawa Hausawa don haka tana kira ga Hausawa duk inda wani malami yake ba fulatani aje a kashe shi ta ambaci sunayen biyu da ta kai so a fara da su Sheikh Dahir Usman Bauchi da Professor Fantani a kashe su haka tace to cikin azumi ne turo min ina cikin wannan sululi da sai ga uwa uba Allah ya hada mu da wata marshiya arziki cikin garin Sakkwato ta wulakanta manzon Allah ta surfa mu manzon Allah zagin da ko danka kawwa irin wannan zagi za mu ce ba kyauta ba kalmar da ne amfani da ita ke nan bara kun ka taso mai an ka ce mallan kaya alfasha ba kyauta ba ko to sai ga wata tayi amfani da ita ga ma'aikin Allah ba mu ji dadi ba to abinda ya fi wannan zagi da ta yi rashin daɗi kuma kalaman da na fito daga shugabanninmu mu musulmi jama'a kalaman da na fito ga shugabanninmu da manyanmu na arewa ya kamata a yi adalci Allah yana umurni a yi adalci inna Allah ya amuru bil adl wal ihsani والمنكر والبغ نعم يعظكم لعلكم تذكرون تبارك وتعالى يناچا ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ساتي دوسي malamai sun karanta wannan bisa mun bari ranar juma'a me ma'anar al-ayat Allah ya ce inna Allah lalle Allah ya amuru bil adl yana umurni da adalci Allah yana umurni da adalci wal ihsan da kyautatawa Allah ya yi umurni da adalci da kyautatawa inna Allah ya amuru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba kuma yana umurni da taimaka ma ma'abuci kusancin zumunta wa yanha anil fahsha'i kuma Allah yana hani daga alfasha wal munkari da munkari abinda baya da kyau wal bagai da kuma zalunci ya'idhukum Allah ya nemi ku wa'azi la'allakum tadhakkaruna ko cewa za ku wa'astu wani wuri tabaraka wa ta'ala yana cewa
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها نعم وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل نعم إن الله نعما يعظكم به نعم إن الله كان سميعا بصيرا تبارك وتعالى يكيشوا إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها Allah yana umurninku bayar da amanoni ga masu su. Eh an ka baka amana, to haƙƙi ne ka bayar shi ta ga wanda ya baka amana. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Wa idha hakamtum bayna an-nas kuma in za ku yi hukunci tsakanin mutane an tahkumu bil adl. Allah yana umurnin cewa ku yi hukunci da adalci. Kaga nan ma Allah ya umurni ayi adalci. إن الله إما يذكم بي للي الله ما دل دع بين ديك مكو أزيد شيء إن الله كان سميعا بصيرا الله يعزم ما يجي كم ما يغني وني وري تبارك وتعالى كي توا أكسيت إن الله يحب المقصدين كوي أدلشي للي الله ينا سما سو أدلشي كعو دو أننا أيو يندي ما الله تبارك وتعالى كي بعد أمرني توا أي أدلشي تو يا كو مسلمي دما وطن دبا مسلمي بيا كو كريستو تشين نيجيريا Ya ku shugabannin kan Ya ku manyan musulmi Ya ku manyan arewa da sauran mutanen duniya duka duk inda murya ta haka yawa to ina kiran ku ku zo ku yi ma mutanen Sokoto adalci Allah yayi umurni ayi adalci to ku zo ku yi mana adalci akwai wani gwamna daga cikin gwamnonin jihohin kudancin Najeriya wata rana wasu musulmi sun ka azama masallaci masallacin bai mai nisa ba sai yasa anka zo anka rusa masallacin da aka tambaye shi don me da yasa anka rusa yace domin jihar sa is a christian state jiha ce ta kristoci ya faru ko bai faru ba ya fada ko bai fada ba alhamdulillah to in yace jihar sa jiha ce ta kristoci me dalilin sa saboda kristoci su and the majority ga jihar to yanzu ni ko bella ya ba in nace Sokoto is a muslim state ni ko nayi kuskure bai kuskure ba don me saboda 99% na mazauna na yan asalin jihar Sokoto musulmi ne don haka Sokoto is a muslim state jiha ce ta musulmi to jihar musulmi ya ko musulmi ku zo ku diba krista ba dai yarinyar nan krista bace ana ganin ka an kashe ta don tana krista to ku zo duk mun gayyaci duk wanda a duniya duk kristan da a duniya masu kariyar yancin bil adama na duniya shedannu muna gayyata ku ku zo Sokoto ku kidanya muna krista dubu nawa a cikin garin Sokoto don Allah ku saurara akwai krista guda da an ka tsangwama babu akwai krista guda da ya kai muku rahoto an hana mishi addinin sa Sokoto ba garin Kirista bace garin musulmi ce amma ga sunan sun zo cin rani jama'a mu na ba su haya gidajen da suke kwana shagunan da suke kasuwanci namu ne mu na ba su haya sun zo saboda dadi yayi musu yawa mun ba su fili Kirista bai da haƙƙi Sokoto garin musulmi ce mun ba su fili sun gina coci cocin da a Sokoto tsakanin manya da kanana nayi imani masallatai yin juma'a Sokoto ba su fi cocin da a Sokoto yawa ba haka ne ko ba haka bane to tsakanin ku da Allah wannan na nuna ana kiyaye da kristoci eh yanzu yarinyar nan da aka kashe ita da yar krista Sokoto to ya an kai an kashe ta amma ga sauran waɗannan na fita IB nan sun ma fita riko da kristanci ba su ba kashe su ba ya an kai kaga ya nuna ita ta tsokani musulmi ita ta yi crossing red line Allah ya gafarta mu malamin musulunci professor Ibrahim Makari limami Abuja masallacin National Mosque yace mu musulmi muna da jallayi wanda ba kowa bai ketara in ka ketara kun bakin ranka to wannan magana ta professor Ibrahim Makari tana nan ana ta yawo wannan ba magana Ibrahim Makari bace magana mu ce mu duk musulmi ra'ayinmu kenan mutuncin manzon Allah is a red line that should not be crossed by anybody jallayi ne mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jallayi ne duk wanda ya tsallaka shi bakin rainai ba zai dawo da baya ba za mu kashe shi
zamu yi mai mi zamu kashe shi jalla mutuncin manzon Allah jallai kada ketarawa sunanka sori Allah ya gafarta ma malamin musulunci Dr. Abdullah Gadon Kaya yace mutuncin manzon Allah is Enugu area is Enugu area in kai yadda ka zo to bakin ranka sai dai uwarka ta haife wani waɗannan maganganun ya ku jama'a shine ra'ayin dukkan musulmi ba wai ra'ayin waɗannan malaman bane kawai don haka in zaka suka ka suka ka ta tsaya ga waɗannan malaman ka soki musulmi duka wallahi alazim shine ra'ayin mu ina fatar kun fahimta duniya ba mu musulmi gaba ɗayan mu kwanmu da kwarkwatan mu ba wanda muke so kamar Muhammadu Rasulullahi ba wanda muke ganin girma kamar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ba wanda muke alfahari da shi kamar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wata e iska shegiya marashiya albaraka ta ketaro ta zo mu ba ta kara mu yi mata kara da ganin debora duk sakkutu babu debora duk sakkwato bamu da debora da ganin debora ka san ba kuwa ce debora ta tsallako da wata jiha ta zo sakkwato birnin musulunci garin musulmi muslim state ta zo makarantar mu makaranta ce ta mu ba ta gwamnatin tarayya bace billahi ko wannan da haƙi makaranta ce ta mallakar gwamnatin jihar Sokoto Shehu Shagari College of Education makaranta ce mallakar gwamnatin jihar Sokoto ita ba ƴan jihar Sokoto bace ta ƙetaro Deborah Samuel ko Deborah Emmanuel ko whatever she may be called duk abin da yake so da danganin Deborah Emmanuel ka san ba isa kuto bace ta a save dan mata form na neman admission ta rubuta sunanta Deborah Samuel wace jiha ke tace ga jiha su an gaba jiha Sokoto ba mai addini ga jiha kristanci amma duk da haka mahukuntan Shehu Shagari College they went on and admitted her sun ka bata admission don Allah an nuna mata kabilanci tana da wani haƙin dole sai an dauke Shehu Shagari College of Education bata da amma an ka dau alfarma ce ko ba alfarma bace an ce tana 200 level anan Shehu Shagari ashe ya nuna mi ya nuna ta yi 100 level yan cikin 200 level take cikin shekara ta a kalla cikin shekara ta biyu take Sokoto yaya an kai ba mu sun ta ba mu sun abin da take yi mun ka bari har ta yi shekara guda da watanni ba mu kashe ta ba sai yanzu tunda Sokoto yan tashin hankali ne dabbobi ne jakuna ne yan ta'adda ne yan daba ne kamar yadda suke kiran mu yaya an kai duddabancin mu mun ka kyale ta yi shekara guda da watanni ba mu kashe ta ba sai shekaran jiya yaya an kai ba mu san da ita ba kaga ya nuna ba taba mu ba amma shekaran jiya da Deborah ta yi crossing red line ta saki to ina yi muku rantsuwa da Allah billahi alladhi la ilaha illa huwa wannan red line duk wanda ya cross din sai ku sai mun kashe shi daya billahi alladhi la ilaha illa huwa wannan red line duk wanda ya crossin din sa Sokoto muna da shaida sai mun kashe shi biyu billahi alladhi la ilaha illa huwa wannan red line duk wanda ya crossin din sa muna da shaida wallahi sai mun kashe shi ko dan wane ne kuma wannan babu discrimination ba wai sai da Deborah ko ƴan uwanta kristoci ba limamin juma'a ya crossin wannan Allah suna ne sori yadda mun kawa Deborah haka za mu yi mishi duk duniya ba mu da abin bugun gaba sai manzon Allah sai Deborah ta taho bayan an yi mata kara ta taho Sokoto an ba ta wurin zama an dauke ta tana karatu free of charge duk mai karatu sai free of charge ne muna da free education da dadi yayi mata yawa yanzu me za ta yi wai sun bude WhatsApp group suna tura abubuwan su na karatu ko sai wani nan na san ko wasu sun ka tura wasu abubuwa da na shafi addini don Allah manzo Allah ya tura su to me hada ta da manzo Allah wannan abin da take cewa an tura aikin banza da menene kaga ta fara suka addini ko manzo Allah ya tura to me yasa an ka zage manzo Allah me hada manzo Allah da ita don ta nuna mana ƴa iska ce to mun gwada mata karamar ƴa iska ce akwai manyan ƴa iska wanda hita iskanci kuma da wani mallami mai nasiha da wani basarakin gargajiya mai dumi
da wani shugaban siyasa da wasu gwamnoni da shugaban kasa da wata munafuka da a can United Nation ba mu bukatar gyara ga kowa billahi allazi la ilaha illa duk wanda ya abin da dai bora ta mun kasashe da sai mun kashe shi wanda ka musu kuma yazo ga subcoton duniya da lahira ba mu da abin bugun gaba kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazo don kana shege kace gaban idon mu cikin garin mu gaba gare mu zaka zage manzon Allah in ba mu kashe ka me amfanin rayuwar mu me amfanin rayuwar mu inda ba mu kashe ta ba inda ba mu kashe da yanzu baka san iyakan musulmin da ya mutu ba saboda bakin ciki sannan wallahi ku kristoci ku sani kashin Debora tafi asiri ne gare ku na rance muku da Allah da ba a kashe ta ba kashin ta shi ya sanya mana zakata da ba a kashe ta ba wallahi da ba ku san iyakan kristan da an kashe ba amma tunda ita ta dauko hituna kuma ga wanda an kai mata ayi mata kashin walakanci to shi ya sanya zakatan mu muka ce to shikenan a bar ta haka nan shi yasa ba mu taba kowa ba amma ba zai yiwu ka zo garin mu ka ce kuma abin sun mu wanda mun ka hiso bisa ga kowa baka ji abin da muke ce manzon Allah ba fidaka abi wa ummi ya rasulullahi hadisi ya tabbar cikin bukhari da cikin sahihul bukhari hadisi Anas dan Malik yana nan kitabul iman Anas yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace dayan ku bai zamowa mai cikakken imani sai na kasance mafi soyuwa gare shi ma'ana sai manzon Allah ya fi soyuwa gare shi daga iyayensa da ƴaƴansa da mutanen duniya gaba ɗaya don haka ya Allah ka sheda ya ku arnan Najeriya ku sheda ya ku jami'an tsaron Najeriya ku sheda ya ku kungiyoyin kare yancin bil'adam kamar suke cewa ku sheda wallahi duniya ba wanda muka so kamar Muhammadu Rasulullahi don haka na rance da Allah kwacci mutuncin Muhammadu Rasulullahi sai mun ci mutunci nai kuma cin mutunci na karshe zamu yi mai rayuwa tai zamu salwantawa zamu salwanta ta zamu salwanta ta wallahi duk abin da zai faru ya faru mai musu ga sakkutun nan da wani jami'in tsaro da wani krista da wani tsohon musulmi da wani shugaban musulmi da wani dan siyasa duk wanda ke ganin wasa ake yazo ga sakkutun nan yayi na rinci da Allah sai mun kashe shi magana ce wanda no goyin back no retreat shi yasa ni tashi gaban gwamna gaban mataimakin gwamna gaban jami'an tsaro gaban kowa ne maimaita abin da na wadi cikin kasa dinnan da aka yawo da munafukai ki yawo da shi magana ce wanda lokacin da na fade ta dakin mata ta ni shiga na fade ta ba nan ni fadi ba last speaker nawa gare ni guda 12 ga hudu nan ga hudu can ga hudu can manya manya sannan ga mai dauka da audio ga mai dauka da video aba cikin siri ne fadi ba me muke tsoro kai wallahi tallahi wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa aka annabi muhammad shiri muke mubutu sannan shiri muke mu kashe aka annabi muhammad in ba ku san da haka nan ba ku sani in ba is uncompromising mu shiri muke mu mutu shiri muke kuma mu kashe aka annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam don haka don Allah in ga adalci yanzu ga dubunnan kristoci cikin garin sa ba wanda an ka taba ga cocin nan na fada muku cocin da asakkutu masallatai yin juma'a da asakkutu ba sun cocin da asakkutu yawa ba bamu taba ko guda ba sai Debora don Allah in ga adalci bai kamata abinci kaya an kai ba balle duk al'amarin ta ga yanan bayyane manzon Allah ta soka bayan ta soka kuma ta surka ta surfa mai ashar Debora buru oban Debora Debora bo Allah
amma ba ku san yadda muka ji manzo Allah ba ko hadisi ya tabbata sayyidina Umar dan Khattab yadda Allah tabbata gare shi wata rana sun manzo Allah ya kwanto shi sai ya zo ya iskan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullahi wallahi na fi son ka bisa ga kowa in bancin rayuwata mi manzo Allah ya ce mai yace kallaya ya Umar inna har yanzu ba kai ba ya Umar ai ba za ka zan mai cikakken imani ba sai na fi soyuwa zuwa gare ka daga rayuwarka sai Umar yace wallahi manzo Allah yanzu nan na fi son ka bisa ga rayuwata don haka mun fi son manzo Allah bisa ga rayukanmu mun fi son manzo Allah bisa ga iyayenmu mun fi son manzo Allah bisa ga ƴaƴanmu mun fi son manzo Allah bisa ga mutanen duniya duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sulhi tare da wasu kafirai akan ba za a yaƙe su kuma ba za su musulunta ba sun yadda wasan kafirai amana su ba da jizya lokacin ba da jizya yayi sarkin su ya taru jizya sai ya tara dogarawansa sai ya ce ku dauki wannan dukiya ku kai Madina inda manzon Allah ga jizyar mu ta wannan shekara waɗannan dogarawan kristoci ne sun ka dauki jizya sun ka kawo Madina wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun kawo sai sun ka zauna Madina wurin manzon Allah sun kai kwanaki kafin su koma to zaman da sun kai sai sun ka kalle ido sun ka kalli irin mu'amalar dake tsakanin sahabbai da manzon Allah shine abin ya daure musu kai duniya ba su taba ganin shugaba wanda jama'a suke so su girmama ba kamar yadda sahabbai ke girmama manzo Allah da sun ka koma gida suna ba mutanen su labari sun ka ce mun yi yawo duniya duk inda wani babban birni yake mun zo Rome mun zo Paris mun zo Habasha su ne manyan birane su ne manyan sarakin ne su fafawas lokacin mun ga yadda talakawa ke wa shugabannin su amma wallahi har yau bamu ga wani shugaba da mutanen sa ke girmamawa ke son sa ke mutunta shi kamar yadda Muhammadu mutanen sa ke yi masa ba su waɗannan ke bada labari fa sun ka ce abin ban mamaki in annabi ya tara sahabban nan yana magana ce tsammanin kake yi tsuntsaye a bisa kawunan su saboda natsuwa ko motsi ba su yi saboda girmamawa ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka ce in Muhammadu yayi alwala kingin ruwan alwalar da ya raga su sahabban kamar su yaƙi juna kowa da gangantu akai tsere tsere ake kowa ya samu ya shafa ma jiki ne saboda tabarruki in ko da ka zo ruwan sun kare in akwai wanda ya shafa damshin jikin nan ka shafa ma jikinka duk duniya wa ake wa haka ne in banda manzon Allah kai ba nan take ba sun ka ce abin mamaki in manzon Allah ya ka kuma jina maimakon ya zubar ga ƙasa hannuwan suke tarawa ya zuba musu majina su shafe ga jikin su da hada min duk duniya wani shugaba ake shafa majiki majina ta imam to wannan shine matsayin mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shine wani shege zai zo ya ce wai gaba gare mu cikin garin mu zai zagi nai tsakanin ku da Allah ya bida zauna lafiya mu kamata awani siha mu bakkashewa ko shi ya kamata a ce ya kama baki ne kada ya zaga a wai mu aka kawo wanda ya muna ba mu bukatar nasiha kowa wallahi ko zagi manzon Allah sai mun kashe shi wannan ita ce matsayar mu kuma muna da dalili kisan wanda ya zagi manzon Allah hukunci ne wanda ba belle ya bi yayi shi ba malamai na musulunci sun kai shi akwai ayoyin qur'ani akwai hadisai ingantattu da na tabbatar da haka nan to ina ganin ga malamai na musulunci dai babu wata sabani game da wannan ko ina matsala take an yadda hukuncin wanda ya zagi manzon Allah a kashe amma wa adda haƙin kisan sun ka ce wai akai mu hukuma mun ka ce asali haka ya kamata in ga hukuma ta musulunci wani ya zagi manzon Allah to akai mu hukuma ita adda haƙin dauka ita adda haƙin ya haddi to amma halin da mun ka samu kan mu Najeriya tsakanin ku da Allah Najeriya hukumar Najeriya ana kiranta hukumar musulunci sun damu da manzon Allah to in ka dauki wanda ya zagi manzon Allah kaddara yanzu an ce akai mu hukuma wane ne zaka fara kai ma yan sanda Debora ta baci manzon Allah DPO unguwar ku suna ne David ka dauki Debora ka kai inda David akan ta zagi manzon Allah wani hukunci yake son David yayi ma kai shiririta don haka in ga hukuma ta musulunci wannan da mu da ku dora ayi mu kenan akai mu hukuma to amma yanzu da babu tafa su ma jami'an gwamnatin da za ka kai ma ba san darajar manzon Allah ba wani hukunci za su yi ma to shikenan kuma tunda ba hukuma sai mu kyale a cigaba da bayar da manzo Allah shara
to lokaci yayi ko to matsaya ne in Allah ya kai mu gobe kowa ya fito ya ji matsayin manzon Allah kamar yadda yazo cikin alqur'ani shine karatun mu na gobe yanzu an aje tafsiri an aje at-targhib yanzu mun dawo tunda mun gano mutane har musulmin sun jahilci wane ne manzon Allah to yanzu mun dawo sai mun fito da matsayin manzon Allah to kun sannan mu fito da fatawoyin da malaman musulunci sun kai sannan matsayin mu na cewa ba sai an ga bacin manzon Allah in za a kashe ba sai an kai mu hukuma ba muna da dalili ko ba mu da insha Allah ta'ala abinda za a yi kenan gobe gobe da banda gobe abinda ni fadi Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka